To Gimbiya Espawa ga kiyo a gidan su Umma Shehu. In Allah ya yarda kuma wahalar ki daga yau ta yanke. Mutane da yawa suna son ki a duniya, tun daga kan gwamnoni, shugabannin kasa ne, kansuloli, ciyamoni, yan kwallo, sisnai na America ne, yan mai addanna na India, amma kin ce gaba ɗayan su tun da bureka ya fi shan wahala akan ki, yana neman ki ina zai same ki, har kuɗi ya sa miliyoyi dan a samu inda kike. Yau gashi kin zo inda za a nuna miki bureka. Yanzu ya zai inda ga sake yake fito. Kwankwasa ya fito ko ba Allah. Kwankwasa ya fito. Gaskiya Allah ya miki Sisnai na America miliyan Allah ka ji rabo ko? Su Aliyu su a dogon jannan duka ba suna ciki ba. Duk ita kadai. Kwallo. Dan wata fa mota trailer na abinci aka yi raba barin ta goma. Saboda ita. A da me buwa kin ji me? Almudansin. Almudansin me a tamfofi. Ka ji rabo. Yayi rabo wallahi. Kike da farin jini? Wasa ba wallahi. To kin gani kowa matasa na yin hamusa ana cewa ya fi kowa shan wahala. To mu mutane an rasa waye za a fitar gwani. To an dirja a akan tunda shi ya fara ga shi waƙoƙi yayi yana ya wahala, to mu yanzu an zo ƙarshe Umma Shehu ke yan uwa ta ce abin ya kai bango. Mutane an shiga rudani, an shiga damuwa, to gaskiya bare ka je za ki haɗa ni da shi. Za ku yi magana da Hamisu inda gaske yake lokaci yayi. In kuma wasa yake kina dora hotonta a status sai dai kika ga ruwan data kawai na zuba. Yarinya yar baiwa, an ce fa baiwa gare ta tana da wasu irin taurari. Ni na rasa wanda ya watsa magana. Taurawa fa ya rasa da sai fantami. Kuma haka ne. Hadda mufti. Hadda mufti. Ka ji rabo ko? Hadda fa Ahmad Musa dan kwallafa. Allah. Sudes na Saudiya. Suna ma da yawa. Kina da wayannan katafarin masu kuɗin ki zauna kina wahalar da kanki. Ni ina da wayannan katafarin ai na yanzu na ma haihu. To kin gani to yanzu dai ai umma magana ta zo hannunki, kina tare da yan kani kuma kowa yana to siya ma bare ka wannan rabo da wannan al'amari da wannan haske ana son kuma abu an zo karshe kawai idan wannan abu rabon shi ne, shi yake da rabon daga tutar nan ya ci gasan nan, tunda kowa fata yake Allah ya bashi. Na kuma gode ma al'ummar duniya kaf, ina kaunar su. Bare ka da ake shi na fi wahalan da ya fi sha ne, kuma shi ya fi fara, shi ya fi nuna shan wahalan shi da abubuwan shi, amma su Umar yan Sharif duk sun yi wahala. Har da Umar dukkan a dole in nemo miki Umar. Gaskiya. To Umar kaji kai ma ka fado cikin sabgan nan. Mutane na cin kuɗi, ni ba wanda ya gani kuma ba wanda ya dauki naira, ba naira ɗayan wanda na ci. Kuma ko to ni ban san ko ina ba. Yanzu in kun gama bidiyon nan ki sa hotonta zaki ga ruwan data na zuwa. Ka ji rabo ko? Bidiyon dan Allah su so. Ko ɗan waya nan a sai bata. To ba ko. Sarka waya da su. Ko mutum da akwai wanda suka ce za su sai mun mota, za su bani kuɗi, za a yi mun kyaututtuka, in kori su bureka, in yi su waye, kowa da gwanin shi. To amma suka na gwanin wani ga na bureka. Ka ji rabo ko? To Hamisu dai lokaci. To Hamisu dai ka samu mata maza ka fado.